Dama neman ka nake yi. Ha masoya ta me bata miki rai? Me ya ga gidan ki kuma a bace? Wa ta ba miki kisa duniya babu da zan iya kanki ba. Kaga ina da bukatar naira 1000 a wurinka amma ina da 500 ka ganta. 500 nake bukata a wurinka yanzu ma da ka gani gurin uzurin zan je yasa ka jira ko ina neman. Cash. Da sai 200 naira ne. 200 naira. Ba ni zan rage hanya. Me yake kallo na? Kaman wata mayya? Mayya kamar yaya? Mayya mana, mayya kuɗi mana. Shi ne kake ta kirarin kana so na? Ba za ka yi asarar ko nawa ne a kaina ba? Wannan ita ce soyayya? In dai wannan ce ga tsiyarka. Haba masoyata, dan Allah ki hakuri. Ni gaba ta kai dan ba san bara nake ba.